wani kissa da na karanta a wata mujalla a ƙasar Saudiya ta wani ma'aikacin nas ne a ƙasar Indonesia. Su da yake suna da yawa, to in zaka zo haji sai ka fara ajiyar gata, yaka shekara 10 kana ajiyar gata ko shekara 5, saboda yawan masu zuwa ba a iya ɗaukar duka alhazan mutane. Akwai jihar da take da mutum sama da miliyan 100, sun kai wajen miliyan 300 da wani abu. To kaga in aka ce su kadai aka ce su zo haji, tunda bai fi miliyan 5 ba ake zuwa haji, wannan shekara ma mutum miliyan 2 ne, to su kadai aka ce su kawo mutum miliyan 10 za su kawo. Saboda haka haji sai an ɗau ƙuri'a, sai an yi training, sai an sha wahala ake zuwa haji, tari ake. To sai zama wani ma'aikacin lafiya yana tarin kuɗinsa zai je aikin haji. To in ka gama tarin kuɗinka aka yi ƙuri'a kaci, sai a yi maka test, a ce ana maka congratulation, ka ci nasara, kai za ta faci wannan shekara. Sai ka je ka shiga makarantar kuma koyan aikin haji, ka je kai asara kuɗinka, ka je ba koya maka yadda ake haji ba, su ba bita ake ba, makaranta za ka shiga sosai, a zaunar da kai a aji a yi maka bayanin haji sosai, ka fahimta da kyau. Shi yasa za ku ga a nutse suke aikin haji, ba za ka gansu suna hayaniya ba, a nutse, saboda an karantar da kai komai. Guri ne ladabi, ba kokawa ba fada, ko bige dan Indonesia kai ba zai raba ba, an musu wannan training. To shi ya gama tarinsa, akwai wata mata da yake aiki a asibitin da yake, to tana karban magani tana biya. Sai ran nan sai ya ganta kawai ta tattaro 'ya'yanta tana kuka za ta bar asibitin. Sai ya tare ta hanya ce lafiya, shi kuma gashi an masa test cewa zai je haji wannan shekarar, kudinsa sun cika kuma ya ci jaraba, yana murna. Kuma sai game da wani mara lafiya, me yasa? Ta ce wallahi kudinmu ne, bil ɗinmu ne ya ƙare, kuma gashi ba mu warke ba, kuma gashi za a sallame mu. Tana kuka, tana inna lillahi raji'una. Sai ce to yanzu ko in haƙura da zuwa aikin hajji nan ne, kawai in tura kuɗin nan cikin bil ɗin matan nan. Kun ji fa imani. Za ki iya wannan? Za ka iya wannan? Bari ku ji abin da ya faru na ban mamaki. Ai ba nan kissar ta ƙare ba. Sai ya shiru, matan nan tana ta kuka, har ta kusa zuwa bakin gate, sai bata hannu ce tsaya, kawai ya yanke shawara, tsaya. Sai ce dawo, sai ce mu je. Ina bil ɗinsa aka nuna kuɗinsu ya ƙare. Sai ce ya ce shi zai ba da kuɗi mai za ka ba kada waka ce kuɗin ta zai tafi haji ya fasa, zai yi waya yanzu a ba wani a da masa da kuɗinsa a sa a bil ɗin wannan matan, a sa akawun ɗin. Kenan kai ka yanke shawara, kuwa ka yi shawara da mutane, ce shi kawai dai yana ga kawai ya yanke haka, kuɗinsa ne ba wani abu. Shikenan ya waya aka ce to dama mutane suna kan layi suna ta jira, tunda ka ce kai baka so za a ba wani, kuma fa ka tuna sai wajen shekaru kuma wani lokaci. Ba komai. Yana nan ba a fi sati ba, akwai wani dattijo mai arziki, ba shi da lafiya, yana zuwa wannan asibitin. Shi kuma dattijo mai arziki irin masu rigiman nan, sai ya ce shi ba da lafiya kuma sai ya je haji a haka. Sai yake cewa 'ya'yansa shi fa zai je haji. Suka ce baba, ga ka ba ka da lafiya ga shekaru. Ya ce to sai me, ba sai ku san yadda za ku yi da ni ba, ko goya ni ne wani ku tafi ku dinga goya. Suka ce amma ba za mu iya ba, sai ana kula da lafiya. Kace to ku je ku nemo jami'in lafiya, tunda su masu kuɗi ba sa shiga wancan layin, kawai komai tsada private za su je su biya, su je su tafi. Sai suka zo asibiti suka ce da Allah suna son a ba su jami'in lafiya zai rafka mahaifinsu zuwa aikin haji. To dama ana ta maganarsa, sai kawai kowa ya ce ai kawai wannan ustaz din. Suka zo da shi wajen mahaifinsa, ya ce za a biya maka haji, za ka raka na aikin haji, ba ma haji na hukuma ba, haji na BIP. Don ka kula da ni, sannan kuma zan biya ka kudin aikin da za ka yi min a can na kula da ni.
riba nawa? Zai haji kuma za a biya shi kudin aikinsa na wani estacol ake kira su kome? Estacol, za a biya shi estacol. Sai kawai sai suna fagana kawai a gaban tsawon nan kawai sai aga ya haka kawai sai kuka. Sai suke lafiya, yaran suka tambaya da ci lafiya ko ba za ka bane? Ya ce a, ya ce wato Allah ne ya nuna min shi Allah ne. Allah ne ya nuna min shi Allah ne. Kunji abin da ya faru. Ashe Allah ya kira ni wannan shekarar. Sai ya samu wannan dattijan cewa shi kuma sai ya je haji. Kuma ku kuka ce lalle sai da jami'in lafiya. Kuma aka ce ni ne jami'in lafiyar da zan raka shi. Kuma gashi zan yi hajjin tare da na bada kuɗin tawa kujerar hajjin ga wata mara lafiya. Sannan kuma gashi za a bani estacol. Da tsohon na ya ji haka sai ce wancan kuɗin ma za a da maka da su ni zan ɗauki nauyinta.